Abubuwa 5 da FMK take yi domin bunƙasa kasuwancinta wanda kuma za ku yi amfani da shi wurin bunƙasa kasuwancinku. So wannan shine part 3 kuma shine bidiyo na ƙarshe, kuma a bidiyon nan abu 2 zan yi magana a kai. Kuma na ƙarshen shine babban sirrin da kowane ɗan kasuwa yake amfani da shi ya daɗe yana yi kuma ya samu ci gaba a business ɗinsa. So ku biyo ni ku sha labari. Bidiyon ta za ka ga cewa kai anya ko wannan ba da ni take ba a wannan bidiyon kuwa? Za ka ji sak irin abin ya yi kama da kai aka tsokano ko wani abu. Ba wai wani abu bane ba, ta fahimci suwaye followers ɗinta kuma suwaye customers ɗinta. So saboda haka yanda take amfani da content tana reaching out to su shine through problems ɗinsu, through inspiration ɗinsu, through goals ɗinsu da suke so su yi achieving. Shi yasa aka ɗauko atamfa aka ce wannan in kika sa ta zaki kama da sarauniya. So kowa yana so ya kama da sarauniya, musamman ma aka je irin gidan su biki haka da waye ba wanda yake so ya ɗauki raini. So kana jin haka za ga atamfa kai wannan atamfa fa ta yi min fa sosai. Ya kamata fa in sa don in ɗauki irin wa'innan abubuwan da ake FMK take faɗa haka. So shine sanin customers ɗinka shine farkon abin da ya kamata ka fara tunani wai in har ma kana so ka je viral. Saboda in baka san suwa kake wa bidiyo ba inda bidiyon ka zai je. Shine babban sirri da kowane ɗan kasuwa da ya ci gaba yake amfani da ku ba lallai ma kun sani ba. Inda za ku tsaya ku kula ku gani FMK ta daɗe tana wannan business ɗin, ba wai tun yau ta fara ba ko wani shekaran jiya ko wani shekara ɗaya da ya wuce wai ta fara, a'a ta daɗe da fara yin abun nan na shekara da shekaru, ba wai na yanzu nan ba. Sannan kuma content ɗinta ma ta daɗe tana yin content. So ba wai abu bane da ta farka yau kawai ta ce okay to yau bara in fara, maybe watan ta 2 ko wani watan ta 3 da fara, a'a ta daɗe tana yi. So abin cewa a nan shine jajircewa, consistency, ka daɗe kana yi da daɗi ba daɗi ka ci gaba da pushing shine babban sirri na business da mutane ba sa gaya muku akai. Saboda shi daɗewa kana yin abu yana sa ka yi ƙarfi a abun, ka ƙware a abu. To in kun tsaya kun gani duk wani ɗan business da ka gani ya daɗe yana yi, ko kuma duk wani ɗan content da ka gani ya yi nisa a content creation, ba wai yau ya fara ba, ya daɗe yana yi. Ko ni na fi shekara 10 ina yin content, shi yasa na kai inda na kai yau. In bidiyon na ya taimake ku ko yaya ne, ku tabbata kun sharing da wani ɗan kasuwa ko kuma wani da yake son zuwa viral haka kurin shi ma ya ƙaru da wannan bidiyon. Sai an jima.